Assalamu alaikum. Ga hanyoyi guda biyar wanda mutum zai girmama kanshi har wasu ma su girmama shi. Na farko shine gaskiya. Idan mutum ya kasance yana da gaskiya a dukkan al'amuran shi, mutane za su girmama shi kuma su ɗaukaka darajar shi. Na biyu shine yin magana cikin ladabi. Idan kana magana cikin ladabi ka guji yin zagi da yin maganganun da basu dace ba, gujewa haka yana ƙara ɗaukaka kima da daraja a idon mutane. Na uku shine tsafta. Idan mutum ya tsaftace zuciyar shi da jikin shi da muhallin shi, wannan ma zai ja mutane su girmama shi. Na huɗu shine rashin yin magana. Surutu, ko ina mutum ya zauna yayi surutu yana ƙara sawa ƙimar shi ta ragu. Rashin yin surutu yana sawa ya kare mutum daga yin ƙarya. Rashin yin haka kuma zai ƙara ja maka ƙima da daraja a idon mutane. Na biyar shine riƙon amana da sirri. Idan mutum ya kasance yana da riƙon amana da riƙe sirrin wani, wannan zai ja mutane su yarda da shi kuma su ba shi amana.